Ci gaban labari mai sosa zuciya. Mutane da dama sun yi ta kirana kan wannan labari, da yawa ma sun ce sai da suka yi kuka. Kuma na san akwai da yawa waɗanda ke sauraron ci gaban wannan labari. Abin da ya sa ban ƙarasa shi ba, bawan Allah ne ya kira ni da kansa ya nuna mini rashin jin daɗinsa bisa wallafa wannan labari. Amma na yi ƙoƙarin fahimtar da shi cewar babu wanda zai gane yadda na yi wannan labari, duba da cewa ban faɗi suna ko unguwa ba, balle a fahimta da shauran makamantan haka. Daga ƙarshe dai na gamsar da shi, kuma ya fahimta da kansa, kuma ya nemi lallai a ƙarasa wannan labari da wuri, domin a cewarsa ya lura da wasu abubuwa da mutane ba su fahimta ba, musamman batun naira 15,000 da yake bawa mahaifiyar tashi a duk wata, da kuma rashin ziyartarta da yake yi duk sai bayan wata guda, da shauran abubuwa da yake mata, ko kuma da abubuwan da yake mata waɗanda ake ko kuma yake gani yana yi mata ne a halin yanzu. Saboda haka da kansa ya nemi na ƙarasa wannan labari, kuma insha Allahu bayan sallan magarib zan ƙarasa a yau. Hakika kuma an yi mini waya, ko kuma in ce ya yi mini gyara, shekarunsa da na kanwarsa, wanda dama ni ne na kimanta a fahimta ta, na ba su shekarun, amma ya gyara mini wani abu da ya ja hankali na kuma game da wannan labari daga cikin wasu waɗanda suke min waya. Haka kazalika wani ya kira ni akan wannan labari, wanda ya tabbatar min hakika wannan labari tamkar yadda ka san labarinsa ne, kawai bambanci ɗaya ne, shi mahaifinsa rasuwa ya yi, ba zargin mahaifiyar ce ta hallaka masa mahaifi, amma fa labarin daidai yake da nashi labarin, wanda yanzu ya zama hanshakin mai arziki, ko mahaifiyar tana so ta ci dukiyar, amma kuma shi ya ƙi ƙememe. Duk da haka dai na masa nasiha, na kuma ganar da shi daraja da girman mahaifiya a gurin Allah subhanahu wata'ala, da kuma rashin kyautata mata wanda zai iya haifar da wata irin matsala da za a iya kasa gane kanta. Wannan kenan. Labari mai sosa zuciya kashi na biyu. Kamar yadda na alkawarta zan ci gaba da wannan labari, domin ko zai zama faɗakarwa gare mu, don fahimtar cewa alhaki kwikwiyo ne, kuma mai shi yakan bi. Sannan kuma zai ƙara nuna mana mahimmancin yin abin kirki a lokacin da mutum yake da dama, domin komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewar duk tsanani yana tare da sauƙi. Na tsaya inda wannan bawan Allah ya bayyana abubuwa masu girma da firgitarwa da ya ce mahaifiyarsa ita ce ta yi musu, tun daga batun kashe mahaifinsa, da yadda yake zargin ta yi ko kuma ta ba shi kuɗi ya siyo mata shinkafar bera. Kuma ya ce ya shiga madafi ya ga tana zubawa a cikin abinci da ta kaiwa mahaifinsa, da kuma yadda ta kulla alaka da abokin mahaifinsu, har ma suke abota mai cike da zargi, domin yakan zo cikin ɗakinta a lokacin kuma da shi ne ya kai mahaifinsu kurkuku, da yadda ta watsar da su ta yi tafiyar ta Legas bayan ta auri wannan mutum. Duk wannan zarge-zarge babu wanda wannan mahaifiya tasa ta musanta, illa dai ta yi shiru tana sauraron sa. Wani lokacin idan ya yi magana sai ta ce kai mai sunan baba, sunan mahaifinta aka saka masa, da wannan take nuna alamar musawa ko kuma tunanin bai faɗi labarin yadda yake ba. Guri guda ne ta musalta, gurin da ya zargi alakarta ko kuma tana da alakar banza tsakaninta da abokin mahaifin nasu, wanda ta aura daga baya. A nan ne ta haushi da fada, tana cewar ya yi mata sharrin zina, a matsayinta na mahaifiyarsa, amma in ban da wannan duk abin da ya faɗa bata musanta ba. Dangane da kuma ƙorafin da ta yi na cewar tana bin layin karɓar kunu, ya ce shi dai a iya saninsa ya san yana ajiye mata kayan abinci isassu, waɗanda ba za ta iya gamawa da su ba kafin ƙarshen wata ba,
domin ruwa ma na roba yake ajiye mata da lemo da nama da shauransu. Ya ce wanda yake rike shi ya yi masa nasihar kan cewar mahaifiyarsa ce, dole ne ya sauke nauyinta da ke kansa na biyayya da kuma kulawa. Don haka ya ce bai taba barinta da yunwa ba, shi ya saya mata ma gidan da take ciki. Ya kara da cewa shi ya ɗaukan mata masu aiki, sannan kuma ba ta da matsalar sutura da duk wani abu na rayuwa, sannan kuma duk inda za ta je akwai mai adaidaita sahu da za ta yi wa waya ya je ya ɗauko ta ya ba tare da ko sisinta ba, ya kai ta duk inda take bukata. Sannan kuma yakan ba ta naira 15,000 a kowane wata. Duk abin nan da yake faɗa bata ce ba haka ba ne, ta yi shiru kawai tana kallonsa, wani lokaci kuma tana goge kwalla. Ya ce ita buƙatarta wai ya daina yi wa wato surukansa hidima sai abin da take so. Shi kuma ya ce mata wannan komai za a yi ba zai iya ba, domin su ne suka rungume su a lokacin da ita ta watsar da su ta kama gabanta. Ya ƙara da cewa babban abin da ba zai manta da shi ba shine bayan ta tafi ta bar su a wannan gida, da farko akwai matar gidan wacce ta sa su a gaba, har ma tana ce musu mayu. Duk lokacin da mai gidan ya tafi ko kuma ya tafiya kasancewarsa ba mazauni ba ne, wannan matar takan ci zarafinsu ta hana su sakar abinci ma ba ta ba su. Ya ce akwai lokacin da masifar ta yi yawa, suna jin yunwa, kanwarsa karama tana kuka kamar za ta mutu. Ya ce haka ya tafi wani gun sayar da abinci, wato dai ya sato abinci ya kawo mata suka ci. Daga nan ne da ya ji daɗi yake zuwa duk inda ya ga abinci zai ɗauka kawai ya kawo su ci. Har wata rana aka kafa masa tarko, aka kama shi, aka yi masa duka, aka kai shi gidan mai unguwa. A can ne aka nemi iyayensa, a ƙarshe aka je gidan da yake. Wannan muguwar mata ta ce ba 'ya'yanta ba ne. Bayan ta ce ba 'ya'yan gidan ba ne, ya ce a wannan ranar ya ringa tunanin yadda zai mutu ya huta. Ƙarshe aka ajiye su a gidan mai unguwa har dawowar wannan mutumin marikin nasu. Aka kira shi ya tabbatar da cewa a hannunsa suke. Aka gaya masa abin da ya faru da su da kuma yadda matarsa ta ce wato bata san su ba. Bayan ya ce wallahi a ranar ya saki matar, kuma dama yana da wata matar da ya saka, a dalilin haka ya dawo da ita ta ci gaba da rike su tare da 'ya'yanta da ta bari a gidan. Ya ce wannan mata ta rike mu kamar 'ya'yan da ta haifa, don wallahi wani lokacin ta fi nuna mana ƙauna fiye da 'ya'yanta na cikinta. Ya ƙara da cewa musamman kasancewar ni na taso ina wato kaunar karatu, matar ce ta yi ta ƙarfafa mini gwiwa na ci gaba da karatun jami'a bayan kammala karatun sakandare, duk da cewar duk 'ya'yanta babu wanda ya samu zuwa jami'a. Ita ce ta zame mini uwa wacce nake fatan haɗuwa da ita a ranar gobe kiyama. A nan ya kalli uwar ya ce mata na yadda ke ce mahaifiyata kuma zan miki biyayya daidai gwargwado, amma idan ana maganar uwa to surukata ita ce uwata, domin ita ce ta bani kulawa lokacin da kike ko kuma kika wulakantar da ni. Dangane da batun kai mata ziyara akai-akai kamar yadda take bukata, nan ma ya ce ba zan iya ba, domin duk sanda ya ganta baya iya jure masifar da yake shiga, domin ya ce wallahi kawai mahaifinsa yake tunawa lokacin da yake a kwance kumfa na fitowa daga bakinsa. Ya ci gaba da cewa yana ƙoƙarin miko mini hannu kamar zai yi mini magana, amma baya iyawa. Ina kallonsa na rasa yadda zan yi. Wallahi duk sanda na ganta to wannan yanayin na ke dawo mini, wato ɗanye a cikin rayuwata. A nan ya sake fashewa da kuka dangane da buƙatar da take
wato yi ko kuma take so na a kai ta hajji da umara kamar yadda yake kai surukansa. Nan ma ya ce wallahi komai za ta yi ba zai kai ta ba, domin mahaifinsa wato shi kansa bai taba zuwa ba, don haka idan har ya kai ta zuciyarsa ba za ta taba samun nutsuwa ba. A ƙarshe na nemi da ya yafe mata abin da ta yi masa ko da ba zai mance ba, sai ya ce mini shi bai san yanayin da yake ciki ba, domin ya kasa gane cewar ya yafe mata ko bai yafe mata ba, amma da bakinsa ba zai iya furta kalmar cewar ya yafe mata ba, sai dai idan ranar lahira sun haɗu da mahaifinsa ya ba shi umarnin ya yafe mata. A ƙarshe yake gaya mata cewar ko yanzu na gode wa Allah, domin gidan da kike ciki gidan mahaifina ne inda kika haife mu, amma kika haɗa kai da abokin mahaifinmu aka sayar da gidan, ne kuma gashi na taso Allah ya yi mini arziki na saya na gyara miki na saka ki a ciki, kina ci gaba da rayuwa, amma duk da haka kina jin haushin waɗanda suka rungume ni a lokacin da kika watsar da mu, suka bani ilimi lokacin da kika tafi kika bar ni. Ya kara da cewa baki tuna da ni ba sai da aka dawo da ke cikin yanayin mummunar rashin lafiya, kuma a wannan yanayi muka karbe ki. Ya kuma ƙara tuna mata cewa karki manta kuma da su muka karbe ki, kuma su ne suka tsaya suka tabbatar da sun yi jinyarki har kika samu sauki, sannan kuma na gyara miki gidan mahaifina da kika kashe kike zaune, amma duk da haka baki da abokan gaba sai su. Ni kuma wallahi idan aka bani zaɓi wato tsakaninki da su so 100 wallahi su zan zaɓa. A takaice dai haka muka rabu muna zubar da hawaye, amma wallahi martan nan idonta a kekeshe. A nan ne na gano cewar kukan ma da ta yi na farko ma wato ba kukan gaskiya ba ne. Sannan ɗan nata ya gaya mata cewar yana sane da yawan ko kuma da yadda take bin bokaye domin raba shi da waɗannan mutane da suka rike shi wato surukansa, shi ne ma dalilin da ya sa take neman ya bata kuɗi. Shi kuma ya kame aljihunsa daga naira 15,000 a wata ko sisin kobo, ya ce ba zai ƙara mata ba. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka raba mu da iyayenmu lafiya, Allah ka kiyaye mu da biyewa ruɗin zuciya. Amin summa amin. Wannan labari kamar yadda muka ce muku mun samo shi ne daga Nasir Salisu Zango, fitaccen ɗan jarida a gidan rediyon Freedom Nigeria, wanda mu nan taskar al'umma haɗin gwiwa da Kukan Kurciya TV muka wallafa ko muka karanto muku shi cikin sautin murya, tunda dai Nasir Salisu Zango ya bada shi ne a rubuce.